Ta ina kika shigo? Wace ce ke? Malam ba na son magana. Kuma in ka sake ka ci gaba da tambaya na, za ka haɗu da matsala. Ta ina kika biyo? Wasu mutane ne ke bi na. Idan ka sake ka gaya musu ina gidan nan, to za ka haɗu da matsala. Na sake faɗa. Je ka same su. Wato wata yarinya ce muka biyo ta shine muke zargin ko nan ta shigo? Mun biyo ta ne shine muke zargin ko nan gidan na ta shigo. Gaskiya ba irin nan. Wanda da sai da yana. Ina cikin cikin shi gaba. Ina cikin tura. A guje fa muka biyo da ta shigo nan a guje dan kar ka shiga matsala Alhaji. Shi sa muka biyo ta sawun ta hannan. To kuma kuna sannan ko tana cikin shi ko fa da ba. Alhaji ba komai ka je kwanta. To ni na san ba komai ni kadai ne da gani sai iyali. Zo mu zo. So nake ka kai ni tasha. Kuma yanzu a kuma bayan boot ɗinka. Tasha a cikin daren nan? A daren nan. Baka san me za ka yi da ni ba. Duniya take. Ka ba san yadda za ka yi da ni. Kawai. Ka dai san yadda za ka yi. Alhaji ba kai muka bari yanzu daga gida ba? To ka san ko karfe nawa ko yanzu Alhaji? To lafiya dai? Wallahi wani ciwon ciki ne mai tsanani. To dama ina fama da shi. Ka san kuma abu ne mai wuyan sha'ani. Sai naga kawai ya kamata in tada shin ji daurin ji asibiti cikin daren nan. To ya zai mu ga boot motar? Yanzu Alhaji za ka iya buɗe mana boot ɗinka? Boot? Ina kace zaka je Alhaji? Ba komai ba komai. Ina kace zaka? Zan je asibiti. Buɗe mana boot. To
To Alhaji Allah ya sauke. Ba komai. Na gode ba. Allah ya sauke. Kar ka sake ka tambaye ni komai. Kawai ka wuce ka je ka kwanta. Idan kuma ka sake ka tambaye ni to za ka haɗu da matsala.
Ban gane ba. Ta ina ta shigo ko ta ina ta fita zance. Wani irin abu ne? Ta ina ta shigo ko ta ina ta fita zance. To wannan wani irin abu ne? Ni ba magana nake miki ne shi. Zuwa ne in gaya miki. A matsayina na mahaifiyarki, idan baki san ciwon kanki ba, to ni na sani. Saboda ke baki da kishin zuci a rayuwarki, har namiji ya ɗauko mace kawo cikin gidan nan, ke kina zaune. Saboda ke daɗi miji ko? To bari in gaya miki. Ki maza ki gaya masa ya rubuta takarda ya baki. Kuma daga nan zuwa yamma in ga kin je gida da takardarki. Tunda ke mara hankali ce baki da zuciya, ya kama cikin zo kin zauna ko? Daɗi miji. To babu matar da za ta wulakanta ki ko kuma babu namijin da zai wulakanta ki in dai har ina raye. Mara zuciya sha. Ba mara hankali wanda ba san ciwon kanta ba. Ina mace kamar namiji. Har namiji ya tsaya dan mu wulakanta ki, ya kin zauna a cikin gidan sai ka ce a cikin gidan aka gina ki. To ai namiji 10 ba uba 10 bane. Idan ya sake ki ma zuwa za ki canja wani, wallahi. Ba ki kai ki zama bora ba a gidan namiji. Ko gida. Ba wani abu. Abin da ya sa na kira ka game da Usama. Kaga dai da sanan shi muka tafi gidan ne. Amma kaga yanzu ma ba. Insha Allah ba zai jima ba. Abin sai da taɓarɓarewa yake. Mutane a gari tsoronsa ake yanzu. Jama'a sun sa shi a baki. Aƙalla dai abokanan shi guda 7. Yanzu guda 1 ne kuri ne. Sa'annan kuma jama'a duk wani da yake kusa da shi sai mutuwa ake yi. Ni ma kaina na fara jin tsoron shi. Shi yasa na kira ka. Dole ne mu san abin da ake. Gaskiya ne. Amma ba mu kanmu nan dan dai kurin da yafi muna ɗan uwansa ne. Amma ni kaina nan gaskiya ba ƙaramin tsoron sa nake ji ba. Amma dai ko da yake dai na riga na san dai mutum baya tafiya lokacin sa da yawa. Dole dai abin da zai faru da mutum sai abin da Allah ya tsara mai. Amma gaskiya ya kamata mu yi wani abu akan wannan lamarin. Domin ko matarsa ta kawo min ƙarar sa so biyu. Ƙarar da ta kawo min nasa kashi na farko ce mun ta yi bai kwana a cikin gida ba. Na biyu kuma ta ce min ta zo cikin ɗaki ta kama shi da wata mace. Kuma ko wannan abin duba ne. Ya kamata gaskiya a ɗauki mataki akan lamarin nasa. To kenan ya zama mana dole Ɗau mataki. kuma wannan aiki yana wuyanka domin kai ne ka fi kusa da shi. Dole ne mu san abin da za mu yi. Gaskiya ne.
to Allah ya sauke, Allah ya kare mu. Allah ya sa mu dace. Ba wani abu bane ya sa na ce ka zo. Nasiha nake so maka. Domin ko kaga tun muna gani, tun muna ji, muna jin gwaiwai har ni din nan na gani da idona. Wannan yarinya me ɗakinka ta zo ta yi jawabi ta damu, kowa mutane suna magana, kaga ba haka kake ba, daga taso kana na tsatsayi da ka sani ba mu ƙarfi ya riga ya tafi, in ba mutuwa ma akwai tsufa. Iyaye idan suka bar maka suna mai kyau, to kai ma ya kamata ka bar ma na baya suna mai kyau. Abin da nake so ka gane shi ne cewa kai din nan ka canza halayenka, ka canza halayenka, domin ba haka ka taso ba. Abin da zan iya cewa a nan sai ce na gode da nasihar da kai, matsayinka na wanda ya isa a gare ni da kuma duk wani abin da ya shafe ni, zan ce kai kaɗai ka rage min a yanzu. Sau da haka ni ba abin da zan ce sai ce Allah sa kar kai, saboda duk abin da zan faɗa a yanzu daga bayan ba lallai bane a yadda da uzuri na, amma na tabbatar da cewa da akwai abubuwa da yawa da suke faruwa wanda ni ban san da su ba, ban kuma aikata. To amma yanzu ya zama lallai dole da ɗauka. Ina godiya da wani kuma abubuwan da ya kasance ba halayya ta bane ba mun fi shi. Ai kokari Allah kuma ya kare mu. ce ba? Ranar da muka je gaisuwa gidan matan nan naji kana ce mata kana shirin za ka aure ni. Wai da gaske kake yi? Da gaske mana za a aure ki mana. Ina son ki sosai. Yawwa na manta ba faɗa miki ba. Ran da muka je ƙauye din nan gaisuwar rasuwan baban Usama. Ina wata tsohuwa da muka ganta har take tambaya na auren ki zan yi nake ce mata ita ma ta rasu. Yanzu ba wanda ya rage mai. Daga ni sai matar samu bi kawai muka rage mai. Kai ma yaudara. Har yanzu kana nan kana ta yaudarar naka. Wannan kuma wace ce? Ban gane me yake faɗa. Duk da dai ba sun yi tsakanin ku ba. Amma ina so ku sani ni ba irin yarinyar da za a yaudara ba ne kuma in kyale. Ki yarinya ce, kuma baki san me duniya ke ciki ba. Amma yanzu haka maganar aure ne san muna da shi. Safiya. Baba, kamar da haka, yau kwana bakwai kenan. Kana abubuwa irin na marasa hankali. Kowa ya
Idan ka sake ka ci gaba da magana, to shi mahaifin naka zai iya shiga matsala. Zan tafi. Amma zan nemi ka nan ba da dadewa ba. Don akwai muhimmiyar magana da nake so na yi. Usama. Usama. Me haka? Kin takura wa rayuwata, kin takura wa rayuwata. Kuma na kasa fahimtar wace ce ki. Sai dai kai haƙuri. Domin ni da kai sai dai mutu ka raba. Kuma babu yadda za ka yi da ni ko kana so ko ba ka so. Kai haƙuri na manta ban maka ta'aziyar kakakka ba ko? Na kika samu labarin cewar kakana ta rasu. Ni abin nan gaskiya na ɗaure man kai. Na rasa fahimtar wace ce ki. Kuma ni matsaloli na ta damuna a rayuwa. Kowa nawa ya mutu. Shi kakata da ta rage ita ma ta mutu. Kuma ban san inda kika samu wannan labarin. Abin da nake so da kai. Ina so gobe-goben nan ka saki wannan matar taka. Idan kuma ba haka ba ita ma za ta yi shi. Saki matata? To wallahi ba zan saki ta sai dai komai zai fara ya faru. Wallahi ba zan saki ta ba. Sai ki ta faɗan zan samu matsala. To komai zai fara ya faru wallahi ba zan saki ta ba. Kewa ce ke ba Allah ya halice ki ba. Wallahi ba zan saki ta ba. Ki ma Allah ya halice ki. Wallahi ba zan saki ta sai dai komai zai fara ya faru. Rufe mun baki munafikin Allah da Annabi yau din nan sai ka bani takardar sakina. Wallahi tallahi ba zan ƙara zama a gidan nan ba. Wallahi ni ban yi waki munafurci ba. Ban san da zuwanta ba. Wallahi ba zan yi ta. Ke kuma dama haka kike? Ku rinka bin mazajen mutane har cikin gida? To wallahi tallahi sai kin fitar min daga cikin gida. A zo a fitar min daga cikin gida. Nace ki zo ki bar min gidana, ke fa nake jira ina tsaye a nan guri. Ki zo ki bar min gidana mana. Ha? Allah. Ki haƙuri ni ba laifi na ba. Wallahi ba mu. Na jira su abu wallahi. Shi kuma a the same time da shi da kaka duka. Allah ya ji kansu. Ka san idan lokacin mutum yayi ko da ciwo ko ba ciwo sai ya tafi. Sai da mutum ubangiji Allah ji kansa da gafara Allah kuma ya gafarta musu. Amin. Kuma na gode kwarai da gaske. Wannan shi ya ƙara tabbatar min da zumuncin da ke tsakanin da kai. Hakan. Dama aboki na akwai ta magana nake so na tattauna da kai. Okay, you are free. A gaskiya ya kamata a ce ka ɗan gyara zamantakewanka da iyalinka. Saboda ka san ana girma ana hankali ne bai kamata ba a ce lokacin da mutum ya kamata a ce ya natsa yana wasu abubuwan. Sannan kuma daga baya a ce mutum lokacin da iyali suka goma da natsuwa da sauransu a ce kuma ka canja da sauransu da Allah ka yi ƙoƙarin gyara haka da Allah. Ya gwargwado gaskiya na san ya gwargwado. Ina da haƙƙin iyali. Ina kuma kamantawa yadda nake ganin zan iya. Ba tare da na tauye masa haƙƙi. Amma ban san me ka gani ka faɗa haka. Me ke faru? Me ko ka ji wani ta magana ne daban wanda ni ban san da ita. Na ba wani abu bane na gani. Dama kurin da ina dai so ne in ma da wani abu kai ka sani in ba ba ka ma ka sani.
so da Allah kai kokarin zauna da iyalinka ku samu maslaha mai kyau kuma lafiya da Allah saboda iyali ya wuce wasa. To haka ne. Na ɗauki wannan a matsayin shawara ta babban amini na kuma in Allah ya yarda zan ƙara duba kamar da na faɗa yana iya yiwuwa akwai wata hanyar da aka samu wata baraka ni ban san amma na gode ba. Gaskiya yana cikin wani hali. Safiya, mana jin daɗin halin da nake ganin Usama a ciki gaskiya. Safiya, bai kamata a ce kin san yadda muke da Usama ba. Sannan kuma yanzu dai kina so ki kulla wata alaka da shi. Gaskiya. Ibrahim, karɓi wannan ka sha. Idan kuma baka sha ba to aure tsakanina da kai babu shi har abada. In ban sha wannan ba aure tsakanina da ke babu shi har abada. Amma ke da in dai har din na sha zaki aure ni. Ba za ka sha ba. Mallam me haka? Ina ruwanka? Ina ruwanka? Ka san wace ce wannan? Kuma wace ce ita na gaya ma? Kai ƙara shiga tsakana da ita. Ba ruwanka, na faɗa maka. To in dai akan na hana ka sha wannan guban ne, sai dai ka kashe ni. Sai dai kamar duk abin da za ka iya. cikin gida? Me kika zo yi cikin gida na? Na shiga uku. Mai gidan ma baya nan wata kan zuwa ma kika yi kenan kika zo zama ki jira shi ko? Magana nake yi miki. Ko ba ta ji na ne? Ki tashi ki bar min gidana nake gaya miki. Na shiga uku. Ƙarfin hali ɓarawo da sallama. A'a! Ba ta ji na ne? Ki tashi ki bar min gidana. Salamu alaikum. To ki jira zan zo in same ki bari in je in same ki wai. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. An yi kwanta da Allah ya kawo min kai. Ya aka yi? Wata karo ce ta zo min gida. Karo kuma ya karo cikin gida ga. Kai fa za ka tambaye ni. Kawai ina duba ba sai na ganta a cikin ɗaki ba. Har cikin uwar ɗaka. Karo a cikin gidan ki kuma. Nema mai gidan ta zo yi. Neman shi ta zo yi. Zo mu je ka gani Mu je ka. Kuma shashen ka kake ta zo cikin mutane sai a ce ta kai. Wanda kai. Ya zai. Aina. Wanda iskanci ta zo ke shigo gidan mutum ke dinga zuwa kina samun damar mai mata haka ake yi. Mata ce. Ba ta ɗakin shi, ko ta ɗakin shi. Sai na yi maganin ta. Na to ta kashe ba ɗan wani aure haka ake yi. Iskancin banza iskancin. Ibrahim ba ta cikin gidan nan. Amma ina kai. Wannan abin da abin mamaki. Kin duba ta sosai kuwa? Ba inda ban duba ba. Ke kuma kin ce kin ganta? A nan gurin, a nan ta zama. Nan gurin inda nake tunawa a yanzu ba. Shi na ji. Baya nan, amma ba na sa ran zai dawo ne ko nan da ina sai. Shi ke.
Neman miji a cikin gida. Amma kin tabbata kin ganta ke? Na rantsa da Allah da bayan. Kuma na san ba zan ba ku ba. Wannan abin ya ban mamaki. Ke kin tabbata kin ganta kuwa? Na rantsa da Allah. Har magana ma muka da ita. Anya ba daga bacci kika tashi ba kuwa? Ya kalli idanuwa na san ma alamar na tashi daga bacci. Yanzu nan ma fa fita nake sai kawai na ji motsin ta a cikin daki. Ko da shi mun duba ko ina a cikin gidan ko ba mu ganta. To Allah ya kyauta. Amma dai abin ya dan ban mamaki. Shikenan ba komai ni bari in koma in yazo kya ce mai nazo zan. Bari in je in raka. A'a ba komai ki zaman ki kwat. Nagode. To ni ma nagode sai an jima. Ya kai. Kai ba kuma lafiya? Ya kai. Ita fa na gani fa a cikin ɗaki na fa yanzu nan fa. Wace? Ga ta nan ga kayan da sun saka a jikinta. Da Allah ke da Allah ta. Kake kawo mana rudani a cikin lamarin. Wannan matar da za a aura ce fa. Wannan yar iskar wallahi ita na gani a cikin ɗaki. Ita ce karuwa da nake gaya maka na gani a cikin ɗaki na mana. Ita ce gani a cikin ɗaki? Wannan yar iska ita na gani a cikin ɗaki. Kawai muka zo da ita nan fa na fita na batta fa. Akan na kawo ta wurin Usama matar da za a aura. Wannan yar iska wannan da nake gaya maka. Ita na gani yanzu na ina ƙara komawa kuma na ƙara ganin ta a cikin ɗaki. Ke, wai ke cewa yar iska? A ina kika sanni? Daga gani na ko za ki fara zagi na? So ki kashe min aure ya ce ya fasa? To bari ki ji ni na fi ki ma kirshi ne. Wannan wani irin abu ne? Ta, lallai ma. Ana nema ma a raina min hankali da kai har ita ina neman raina ma hankali. Na gama ganin wannan matar wa ita na gani fa a cikin ɗaki na fa. Me yake faruwa haka ne wai? Gaskiya kun sani a cikin wani irin rudani na. Na rasa gane kan wannan lamarin ba. Ke kin ce kin santa, ita kuma ta ce bata san ki ba. To ai dai ba zan mata shirra akan abin da ban sani ba ko? Ba zan mata shirra ba ya to gashi kayan da ta saka shi ne a cikin na gani a cikin ɗaki. Haba Usama, ni fa dan uwanka ne. Ka cire zancen dan uwa. Ai mata sirri ce. Wannan ya tabbatar min da cewar neman ta kake. Dan baka da hankali. Dan mahaukaci ne kai sai ka ce ni iras wacce zan nema a duniya sai matarka. Ni ma ina da matar da nake so na aura, ka ganta na. Kai ne baka da hankali. Da har kake fito da mata aure ba tare da izinin mijinta ba. Kuma matarka da zaka aura ina ruwana da ita. Wannan abin da ya shafe ka ne. Wow, ya kawai karo banza karo. Ki kamare ta? Kai. Akan me yasa zaka maran matar da nake so na aura? Kamare ne? Kamaran mun mijina? To shikenan idan har kai maye ne to wallahi tallahi ni nafi karfinka shiga moto mu je. Ko me aka dike kika janyo? Budurwa ku kai da kaninka samare ni a gabanka amma ka kasa yin su. Ni na janyo amma laifin waye me fita da ke wani? Kawai saboda an raina mu hankali ba ni da
ne na riga na gaya mu gaskiya gidanmu nake sani. Ko me ki da miki? Me yasa ba ki so ki kwantar man da hankali? Tashin hankali kai ka sayo kanka. To yanzu kike so ai? Ni ka bani takarda ta tafi. Saki? To ki ma cire a ranki cewa ni ba zan sake ki ba. To me dalilin saki? Me ne miki? Ni gaskiya ba zan iya zama ina tolerating irin wa'annan abubuwa a gidan nan ba. Ni a gidan mu nake sani. To wallahi ni ba zan sake ki ba. Lalle kam ka siya kan da tashin hankali. Na rantsi da Allah yau a gidan mu zan kwana wallahi tallahi gidan mu zan tafi. Ke iska da ta. Ba laifin shi bane. Ni ce. Kuma na dauki alƙawari sai na raba shi da kowa a duniyar nan. Ya zama ni ke da iko da shi. Karbi sha. Karbi ki sha. Ki karba ya ce. Ba za ta sha ba. Haba Usama. Ya za ka mun haka? Ba za ta sha ba, ni na sha. Sai dai. Usama yo! Usama! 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 Sai ta kai wa mijina. Sai ta kawo kuna da mai ta kawo mijina. Mai ta kawo mijina. Mai ta kawo mijina. Sai dai ka yaƙuri. San da nake maka ne yasa na saka a cikin kwalba. Saboda ba na son wani abu ya taɓa ka. Ba kuma na son wani abu ya shiga tsakanina da kai. Ki rabu da ni. Ni dai ba zan iya ba, na ce ba zan iya ba. Wai wa Allah ki ne ma a gaban tsare. Ki tausaya mu. Ki cire ni daga cikin wannan kai ki ta saka na ciki. Sai dai ka yaƙuri. Ganganci san mai son mai da kai haƙuri in farko soyayya ba a gaskiya ko an hau sai an sauko soyayya zafi mai sanya kukan zuci kafin soyayyar mata soyayya mata mai so wayo mai so da bakin cikin soyayyar rayuwa mai hana mu mutum ne bacci duk mai soyayya duniya wataran sai ya shiga kunci fatan mai soyayya shi ke sacewan zuci gaba da masoyin nan ka mai sanya ran da ɓaci labarin zuciya a kan bai fuska mata soyayya mata mai
soyayya ta so ta wulakanta ne. Ta sane da ba ta so na yau karshe ta wulakanta ne. Ni kan ba zan yafe ba domin an ci amana ta ne. Da ta ɗaukan tauraro sai daga baya ta tozarta ne. Kiri-kiri ba a tausaya. Allah kai ne gatana, gatana, Allah kai ne gatana. Mata, soyayya mata, mai so, wayo mai suna. Mata, soyayya mata. Soyayya yau ta koma har rayuwa yau sai ɗan wani rana zafi da ƙuna. Soyayya ta hana ba magana, gwamnati ta hana aikin banza tun kamun a faɗa da gane. Tafiya da wani mai daɗi idan gwanin ka gwanin sosai ne. Kauna ba ta ƙarewa amma an ce sosan so ne. Sosan so ne, sosan so ne, sosan so mai bakar ƙarshen soyayya. Mata, soyayya mata, mai so, wayo mai suna. Mai so, wayo mai suna. Mai so, wayo mai suna. Menene mata, wayo menene mata. Menene mata, wayo menene mata. Mai so, wayo mai suna. Soyayya. Mata, soyayya mata. Mai so, wayo mai suna. Mai so, Wayo mai suna. Faɗin cikin soyayyar rayuwa mai hana mu mutum mai bacci. Don mai soyayya duniya wata ran sai ya shiga kwanci. Matan ran mai soyayya shi ke sacewan zuci. Labarin soyin ranka mai sanya rai da baci. Labarin zuciya a kan bai fuska. mata, soyayya mata. Mata, wayo mai suna. Wayo mai suna. Wayo mai suna. Wayo mai suna. Mata, soyayya mata. Mai so, wayo mai suna. Wayo mai suna. Soyayya mai rudani malam ba a shiga a tsakani. Wata yarinya kan soyayya ta so ta wulakanta ne. Ta sane ni ba ta so na yau karshe ta wulakanta ne. Ni kan ba zan yafe ba domin an ci amana ta ne. Da ta ɗaukan tauraro sai daga baya ta tozarta ne. Kiri-kiri ba a tausaya. Allah kai ne gatana, gatana, Allah kai ne gatana. Mata, soyayya mata. Mai so, wayo mai suna. Wayo mai suna. Amma bayan da ban yi da shi ba akan ya suke yi. Sai yanzu haka Allah ya tsara. Haka ne. Allah bayan da bai iya ba. Amma tun da wannan ya nuna yana son ki. Allah ya baku tare. Hukuncin Allah kenan. Allah ya gafarta mishi. Amin. ke tafi da kai ina cikin matsala ne dan magoyi gabaki daya na rasa yadda zan yi ne na jiga ya kamata kai kaɗai ya kamata in zo in ma bayani wato wata bai ka ba a mana katsalan da adam ya haƙuri ɗan da mara ɗin tashi wai ɗan da mara ɗin tashi wai ɗan da mara ɗin tashi wai ke karama azzalima yau kwanan ki ya ƙare Kai ƙaramin ƙwaro. Na yi ƙoƙari. Na yi biyayya da kai a matsayin wanda ke da tarayya da bayan. Kuma don ganin mutuncin da ke tsakanin.
amma yau za ka gamu da hukuncin kai kuma mai yaudari. Kai ma sai ka gamu da hukuncin kai. Kai! Karman bar kunya. Ni ke maganin duk wani karamin alheri. Magori. Allah da Allah ki haɗu. Dan Allah dan Allah ki taimake ni kamar da Allah. Rufe idan. Ka rufe idan ka nace. Ya rufe mutuwa zan yi wallahi. Nace ka rufe. To me yadda Allah da Allah. Nace ka rufe. Habiba kin fita daga takaba kuma duk wani abu da ya yi miki shamaki nake auri wani ya wuce. To yanzu wannan yaro da kika kawo min ya zo ya gaishe ni shine wanda kuka shirya za ki aura? To kafin nan saboda na lura kin yi matambaya. Yaro kai hakuri kai. Habiba. To me ya kashe mijinki? Iska ce. Na fahimta aljani kenan. To ana kabarin sauki. Shi ya san gurin. Ya san gurin kamar yaya? Wani daji ne. Wani daji ne. To, da ya suka jana'izar kuma. Da ni da shi ne muka binne shi. Ke da shi? Haka. To Allah ya mana mafaka. A kai, da ke da shi ku tashi mu je ku nuna min kabarinsa tukuna. Ba kuma kai shi ba. A'a, wannan ta wuce. An gaya min wanda ya kashe ko? Ina so in ga kabarin kuma da aka binne shi. Ko? A shi waje. Saboda baya son wani ya kusance ka. Kuma baya son kuma ya taba ka. Kai haƙuri. Ba dan ina so in cutar da kai bane nake maka abubuwan nan. Sai dai in zama daga ni sai kai. Kai haƙuri. Wace irin soyayya ce wannan? Wadda za ki cutar da shi. An taɓa yin soyayya haka kina cutar da shi. Kai kuma waye? Ni ne mutum, bawan Allah ɗan uwanki. Sai dai Allah ya fifita daraja ta kan ta.
kuma baki isa bakin yi kaɗan. Ni na yarda da Allah. Mun yarda da Allah, mun yarda da manzancin manzan Allah, mun yarda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Mun yarda da Alƙur'ani. Kalimatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يعفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا ساجدين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إنه الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأسلمنكم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. Alhamdulillah ala ayi hali kuma waɗannan abubuwa dukkaninku ku ɗauke shi wani mataki na ƙaddara. Ibrahim, Usamatu har ke Habiba duk sai mu gode wa Allah ta'ala kuma duk wannan abin mu ɗauke shi kacokan mu ɗora shi akan mizani na ƙaddara. Da wannan ne imanin mu zai cika. Dukkaninku za ku yi mamaki mutuƙa saboda ni abin da mahaifi ta min da hankali ifi ban mamaki a cikin al'amarin shin yaya aka yi ma ya sake ta, yaya aka yi kai ka sake ta, kuma saki nawa aka yi mata. Wannan shi ban mamaki. Saki ɗaya ne. Saki ɗaya ne? Kudura sai Allah. Allah sauki. Ibrahim, wato yadda yanayin da na sami dan uwanka na tabbatar za ka yi mamaki domin da yawa an ɗauka babu shi gaskiya ne. To yanayin da na same shi shine قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إنه الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأسلمنكم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
kaji yanayin yadda na same shi saboda haka dole abubuwa irin waɗannan su zama abubuwa ne waɗanda suke rikitattu tunda abu ya bar mutum ya shiga jinnu ya shiga mutum dole abubuwa su rikice irin wannan amma ai abubuwa sun zo ƙarshe Allah ya sauke Allah ya kiyaye gaba ni yanzu na haƙura kawai na barwa Ibrahim saboda dama ba zan manta ba akwai wani furci da ta yi da bakinta ta faɗa cewa idan na haihu cikin iyayena in sake ta saboda haka yanzu zai iya bakinta ne ya kama saboda haka ni na haƙura Allah ya man zaɓi na alkhairi Ibrahim suka aure ta na lura matarsa tana son sa Usama matarka tana son ka da kyau kai haƙuri ka ci gaba da zama da ita Allah ya ba ku zama lafiya to abubuwa irin waɗannan idan gabas ta kawo yamma ta kawo to kudu da arewa kan shiga sisulu ke maganar Ibrahim ga inda take maganar Usama ga inda take shin kina son mijinki ko kuwa Usamatu ni da kaina na gane yarinyar nan tana son kuma duk waɗansu abubuwa da ta furta da bakinta waɗansu abubuwa ne da shedan ya zuga ta ko wani abu matar kama da haka har ta aikata haka da haka idan Allah ya kai mu gobe bayan sallar juma'a ka zo a ɗan sake ko mutum biyu ka turo daga cikin wakilanka ni nan zan gaya makotana